Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Remedies Hausa TV. A wannan bidiyon mun zo muku da fa'idodi da dama akan bishiyoyi guda biyu waɗanda su ake kira da bishiyan darbejiya wato maina da kuma bishiyan zogale. Ku kasance da mu daga farkon bidiyon har ƙarshen sa domin karuwa da waɗannan fa'idodi tun daga kan yanayin yadda ake sarrafa su a yi amfani da su sannan kuma da irin magungunan da suke yi a jikin ɗan adam. Muna muku albishir da cewa wannan bidiyon zai matukar burge ku sosai. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da duk wanda ya kasance zuwansa na farko kenan cikin wannan channel namu da ya danna mana alaman subscribe sannan ya taba ƙararrawar sanarwa ya zabo all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da shi ya je ya duba. Sannan muna roƙon ku da ku danna mana alamar like da kuma shiya domin 'yan uwa su amfana. Sannan kuma like kan ƙara mana ƙarfin gwiwa na ɗora muku sabbin ingantattun ayyuka. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan talabijin mallakan jihar Bauchi. Ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ina so ne mu dan tattauna akan itatuwa guda biyu a dan takaitaccen lokaci, musamman akan abin da ya shafi itaciya wanda ake ce mata zogale. Bisa bincike na wasu masana da suka yi, wasu likitoci ne guda uku, ɗaya ana ce masa Professor Robin Hood da kuma Professor Az, da kuma ishace ta biyu ana ce mata Neem, ita ce dalbajiya da Hausa, wanda Elizabeth Ranta ta yi bincike a kai. Suka ce waɗannan itatuwa guda biyu Allah ya musu albarka, kuma mafi yawa duka daga ƙasar Indiya suke, musamman kamar ita ganyen moringa wanda ake ce mata zogale ta zo daga kudancin Indiya ne, wanda kuma an samu tana ba da gudunmawa na cututtuka da yawa a jikin ɗan adam, wanda an kai ga cewa ma kusan a ƙasar Indiya duk wani kamfani da suke sarrafa itatuwa na magani ba sa sa magani sai sun sa sinadarin garin moringa a ciki, mana shine zogale. So tambayar da za a yi shine, wanda muke shiga a hanci haka ya kamata a ce an yi amfani da shi? Kalla ba haka bane. Shi abin da ake bukatarsa shine ana so mutum ya tafasa shi. Idan ya tafasa shi yana da zaɓi biyu, ko ka ci ganyen ko ka sha ruwa. To tsakanin ganyen da ruwan wanne ya fi amfani a jiki? An samu saɓani wajen likitoci guda biyu. Wasu suka ce duka guda biyu ake haɗawa, wasu kuma suka ce in aka haɗa guda biyu ƙarfinsu da sinadarin zai iya sake wa mutum ciki. Shi yasa aka ce babu wanda ya fi dacewa da shi kamar mutumin da yake da cutar diabetes. In zai tafasa asalin zogale amma kar a busar da shi, a samu ɗanyen, domin kuskuren da ake samu shine wajen busar da shi ana busar da shi a rana. A rana kuma an busar sinadaran sukan kone ya zama kawai kayan amfani da ganye ne. To shi yasa aka ce ana so a inuwa za a busar da shi. To idan mutum ya ɗauki ganyen, shi ma aka ce kar ya kuskure ya dafa shi sai ya wanke shi da gishiri, saboda bai san kwari da kurar da ya hau kai ba. To kaman ya kamata yi shine aka ce dankin hannu guda uku da ruwa lita 3, kowane danki yana containing din lita 1 ne. To idan aka samu dankin hannu kuma mutumin kar ya zama dogo kar ya zama gajere, kamar ni zan iya misali da hannuna, ni ba dogo ba ni ba gajere ba, don aka samu danki daya sai ka sa, sai a wanke da gishiri, kuma ba a so gishirin ya dade a cikin ruwa, da in ya dade a cikin ruwa zai sake. In aka wanke shi ya fita, ko a samu kal, to sai a dafa shi. In aka dafa kana da zaɓi guda biyu. Idan ruwan ne za ka fara sha, ana so ka sha ruwan awa ɗaya kafin ka kwanta, kafin ka ci abinci. To wani ciwo ake so ya maka ruwan kafin mu zo ganyen? Na farko mutumin da shugan sai yana yawan hawa, ruwan zogale dafaffe yana da tasiri. Na biyu mutumin da yake fama da hawan jini, to ba wai shan zogalen ne zai hana ba, sai ya guji dukkan abin da ya tabbatar suna da sinadaran da suke taba masa jini, kamar wanda suke sa masa kisan kiba, kamar wanda suke sa masa bugawar zuciya, kamar sinadarai na cikin irin 'ya'yan itatuwa, sinadarai na cikin abincin da muke ci na zamani. Sannan kuma aka ce mutumin da ke fama da matsala na cutan ulsa, ko ulsa ana aman jini, in aka dafa asalin shi wannan zogale, aka dafa ruwan aka zuba masa madara aka sha, ko aman jini mutum yake Allah yana ba shi lafiya. To malam zogalen danyen sa ko busasshen sa wanne yafi? Danyen gaskiya yafi, saboda busasshen baka san wanda ya busar da shi ba.
ba. Na biyu kuma ba maki ma an busar da shi akan kazanta har ya bushe baka sani ba. Saboda haka yanzu muna magana mutumin da ya ciro da hannunsa ne. Sannan kuma na biyu an gano cewa shi fa zogale fa idan mutum yana tafasa shi ko da lafiyarsa kalau yana tafasawa yana sha duk wani kitse da yake cikin jikinsa yana narkar da shi. Kitsen zuciya ne, mutum yana tafiya yana haki. Suka ce kuma me shuga ko da shugan ma baya hawa in kana sha yana daidaita asalin shugan da yake jikin mutum. Sannan kuma mutumin da yake tafasa shi duk lalacewan ciki da mutum yake samu, ka ci abinci ka ci cikin ka ya lalace da makamantansu ana samun sauki. Sannan kuma dafa shi a ci ganyen ba tare da an sha ruwan ba, shi kuma ka ce ana bukatansa da kishiyan abu guda uku. Na farko ana so a sa masa albasa, na biyu ko bayan an sa masa albasa ana so in za a sa masa a matsa masa lemon tsami kaɗan a ciki, so sai mutum ya ci ko ya sa tumatir. To wannan zai masa maganin prostate. Karago da ake sawa ba? Shi karago flavor babu wani matsala, flavor sinadari ne kawai na ɗanɗano ne. So da haka ce in ka yadda ka sa masa gishiri yayi yawa ko ka sa masa barkono ka kashe shi, ka saka albasa ka saka shi ka matsa lemon tsami inda tumatir ka ci, to ko da mutum yana da matsalar prostate din yana amfani da shi da izinin Allah a sati 1 zuwa sati 2 fitsarin zai daina bashi wahala ko fitsarin da sake. To malam da ke in an tafasa shi ta iya yiwuwa wani baya iya shan sa haka kawai, zai iya sa siga? A'a, sai dai a sa zuma. Za a iya sa zuma. Amma kuma suka ce an sha shi kadai ma shi yafi gaskiya. Amma an sa babu laifi. Amma kai ne kai wanka ka fesa turare. To sai a gurguje shi kuma dalbajiya. To dalbajiya akwai wani abin da ya faru a 2005 a kasar India. Hukuma sun yi kokarin akan abin da ya shafi takaita aihuwa. Sai aka gane cewa duk mutumin da yake amfani da man dalbajiya akan abin da ya shafi tazaran aihuwa ya fi sauki kuma ya bai da illa. Na farko duk mutumin da yake tafasa ganyen dalbajiya yana sha, suka ce a ranar da ya tafasa ya sha in ya kai adadin da ya kamata ya bi jinin jikinsa, sauro ba zai cije shi ba, in ya cije shi kuma sai ya mutu. Saboda jinin ya rikide da maganin. Na biyu yana maganin sauro sosai da sosai. Dan kamar misalin mu a Sudan da ke Allah ya musu dalbajiya, shi yasa dan Sudan da dan Saudiya har yanzu yana addu'a masa Saddauna ya kai musu irin. Saddauna ya kai dankali Sudan, Saddauna ya kai dalbajiya Sudan da Saudiya. Idan wato suna wani irin sarrafa ganyen dalbajiya, in aka sarrafa shi aka hura masa wuta, duk sauran da yake wajen alba'ud ba zai ya halaka da izinin Allah. Mutumin da yake fama da tsananin zazzabin malaria hatta da typhoid, in ana tafasa ganyen dalbajiya kadai ana shan sai yana da tasiri. Kai suka ce shi ganyen dalbajiya ma yana maganin viral infection, duk cutar da take cikin jini. Shine ma har wani professor ya ce shi ba yana gaba in aka yi nisa ba zai iya maganin kanjamau da ganyen dalbajiya. Aka ce mai dalili ya ce domin duk sinadaran da ya kamata ya kashe kwayar da yake cikin jini Allah ya ba mu wannan ganyen. To ita matan da za ta yi tazaran haihuwa ya kamata ta yi amfani da shi. Na mu tsallake sai shiri na gaba. To shi kenan. To sai a biyo mu insha Allah a shiri na gaba sai a ji bayani akan tazaran haihuwa da dalbajiya kenan ko ba. To Allah ya saka malam da alkhairi. Daga ƙarshe muna ƙara tunatar da ku cewa kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon aiki kai tsaye YouTube za su sanar da ku ku je ku duba. Mun gode sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.